alaikum. Lafiya arɗo? Ware wannan lamari ba lafiya ba. Tun ɗazu na je ka shuru ba ka dawo ba. Wannan lamari ba Me ke lafiya ba. faruwa kake wannan abun? Radon Allah zuwa na ci abin da yake ƙarfi na. Menene? Ai ba a magana. Kinji. Abin da ake sarace da shi. Na je na ci shi da kwali. Radon Allah ciki na nan wurin da kike yi. Shi ba amai ba shi ba zawo. Allah sarki arɗo sannu. Ya ilahi. Kuma kin ga nan wurin ba abin mu ta birni ba a yi man dubi. Gaskiya to kaga dai bunni yanzu akwai nisa. Sai dai mu tafi daji in je in kirko maka irin su sassaƙen ɗorawa da mangwaro ka sha ko Allah zai sa ka samu sauki. Daure wannan lamari ya fi ƙarfin sabara. Kin ji? Ai ko sabaran nan za a je a ɗebo arɗo. To. Sai dai ka yi sannu. Ba a kinta mutane amma dai to. Yanzu yaushe za a tai ko? An jima nan zan tafi in je in samu. A'a. Ina iya masa kan anjima. Amma dai a duba mu. Insha Allah yanzu zan tafi kakka damu sannu arɗo. Ka nemi guri ka ɗan zauna mana. Zuwa zan in zagaya. Ko za ka shiga ban ɗaki? Zan shiga in zagaya abun ne ba sauki. Bara in kawo maka ruwa. To je ki kawo min ruwa. Na shiga uku arɗo. Na shiga uku na bani ni na shiga uku ni satu arɗo. Na bani na shiga uku.